Zambia and the play. Bayan faɗan sakamakon zaɓe a ƙaramar hukumar Kumbotso, yayin da rigima take ƙoƙarin barkewa a ƙaramar hukumar Kumbotso, yayin da aka ce Abba Gida ya lashe zaben da yake ƙarƙashin hukumar Kumbotso. Sauraro kafin mu ci gaba da bibiyan mu ko kuma ta ku da subscribe kuma ku danna ƙararrawa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Wannan lokaci za mu sako muka taniya da hayaniya da ake yi da mutane da suke sadaka fara sun fara celebration, wato mutanen Abba Gida yayin da Abba Gida ya lashe zaben yayi wa Gawuna dukan kawo ka a karamar hukumar Kumbotso. Lokaci wato mutanen APC, mutanen da suke tafiyar Gawuna sun nuna lalle su basu yarda da wannan zabe da aka yi kada ba su yarda da shi ba. A bisa zaben suna zargin kamar an yi over voting saboda sun ga abun ya fi karfin su, sun yi zuciya, sun fusata, suna kokarin tarwatsa guri. Cikin waɗannan jam'iyyu su ne guda uku da muke ɗauka yadda lokaci yan APC suke ganin kamar sun yi rinjaye a kai, sun taho suna an zo a ce banza ba ta samu ba, sun taho su ma suna nasu celebration din. A yanzu ne za mu ƙara ɗora muku ci gaba da abin da suke ci gaba da yi. A daidai wannan lokaci kafin mu ci gaba da kawo ingantaccen rahoto na zaben gwamna a jihar Kano, don kuma ta da subscribe don ƙararrawar samun ingantaccen labaran da zaben. ba ka ganin lokacin gini wallahi ya ringa zage-zage bayan faɗan sakamakon zaɓe a ƙaramar hukumar Kumbotso,
yayin da rigima take kokarin barkewa a karamar hukumar Kumbotso yayin da aka ce abba gida ya lashe zaben da yake karkashin hukumar Kumbotso. Sauraro kafin mu ci gaba da bibiyan mu ko kuma ta ku da subscribe kuma ku danna ƙararrawa mun samu ingantattun shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Wannan lokaci za mu sako muka taniya da hayaniya da ake yi da mutane da suke sadaka fara sun fara celebration wato mutanen abba gida yayin da abba gida ya lashe zaben yi wa gawuna dukan kawo ka a karamar hukumar Kumbotso. Lokaci wato mutanen APC mutanen da suke tafiyar gawuna sun nuna lalle su basu yarda da wannan zabe da aka yi kada ba basu yarda da shi ba a bisa zaben suna zargin kamar an yi over voting saboda sun ga abin ya fi karfin su sun yi zuciya sun fusata suna kokarin tarwatsa guri. Lokaci yan APC suke ganin kamar sun yi rinjaye a kai sun taho suna an zo a ce banza bata samu ba sun taho su ma suna nasu celebration din a yanzu ne za mu ƙara ɗora muku ci gaba da abin da suke ci gaba da yi. Da kasancewa tare da wannan ingantaccen bayani daga INEC wanda ya ci zaɓe. Kai ko sun ba ku taliya, kanawa yanci ya fi taliya. Awa 2 zuwa karfe 5:30 na asuba za a faɗi Taliya ba ta zaɓe. Abba ne gwamnan gobe. Abba ne gwamnan gobe ya kai ku gama lokacin canji gashi ya taho kuma mutane ya sai mun kada tsintsiya. Shekarun su 8 suka cuci mutan Kano ba mu yafe ba. Taliya ba ta zaɓe. Mu kanawa alƙawarin da muka yi ba ma ta amana ba. Taliya ba ta zaɓe. Dan gida ne ke magana ba wai a gola da baki ba. Taliya ba ta zaɓe. Ya musu abba ne gwamnan gobe. Abba ne gwamnan gobe. Mai guri ya zo mai tabarma na ɗaya maza ka yi waje. Taliya ba ta zaɓe. Abba ne gwamna a Kano kyale batun wani mai saje. Taliya ba ta zaɓe. Kuma gaskiya ɗaya sai magana a fito a yi ba ma san lauje. Taliya ba ta zaɓe. Abba ne gwamnan gobe. Abba ne gwamnan gobe. Gaya musu taliya ba ta zaɓe. Taliya ba ta zaɓe. Ina matasan ne ku gwada musu taliya ba ta zaɓe. Taliya ba ta zaɓe. Ina iyaye mata kun san taliya ba ta zaɓe. Taliya ba ta zaɓe. Mu kanawa ne ku gaya musu taliya ba ta zaɓe. Taliya ba ta zaɓe. Kawai ku fito a buga guri a yanci kadai ita ce zaɓe. Taliya ba ta zaɓe. Malam abba ne gwamnan gobe. Abba ne gwamnan gobe. Ran 18 ga wata insha Allahu mun cinye zaɓe. Taliya ba ta zaɓe. Gwamnatin Saharan bai kwaba ga ruwa yayo caɓe. Taliya ba ta zaɓe. Ba abin da suka yi wa mutane yau da rana.